Wa zai kafta man mari ya bar 500? A zabga man mari ya bar 500. Ga wanda ake zabga man mari ya bashi 500. Malam bismillah. Kwastoma ne kai kenan. An shi nan ka gani wa'innan kuɗin. Nau ka gani. A lalle yau kasuwa ta buɗe. Kai. Dan. A 5,000 na gani. To mari nawa kenan? A mari 10 kenan. Inda kyautata kuma mari 11. To bismillah. Ni ɗaya kawai nake bukata in yi ma. Na ce bismillah ba na biya maka ba da kuma tu kawai ci gaba da mari. Gaskiya ne haka ne. To da wani hannun kenan zaka yi marin? Kai. Ashe kudin ka malam banda irin ku. A ƙara gaba Allah kawo wata kasuwa nayi nan. Wa zan mara an bashi 500? Wa zan mara an bashi 500?